Shirin Duniyar Taurari. Duniyar Taurari ce tsantsa ga mawaka har ma da 'yan wasan Hausa masu tasowa. Ku kasa kunnuwanku domin jin ƙarin haske game da abubuwan da suka shige muku duhu a cikin shirin Duniyar Taurari. Fira da taurari, sharhin waƙoƙi a takaice, sharhin fina-finai a takaice. A cikin shirin Duniyar Taurari. Wannan ita ce hidimar da shirin Duniyar Taurari ke yi. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Duniyar Taurari. Shirin Duniyar Taurari shiri ne da yake kawo muku hira da mawaka, jaruman fim, masu ba da umarni da kuma masu shiryawa, wanda muke kawo muku daga nan Califat Radio na Gari FM akan mita 91.9 da kenan Kasarawa a birnin Sokoto. Wanda ni naku Nura Isa dan Turuza Bodinga nake gabatarwa, da fatar mai sauraro za a biyo mu domin jin bakon da muke dauke da shi ko kuma bakon da muke dauke da ita a wannan makon. Mai sauraro, kamar da muka muku matashi a cikin wannan shirin, yau ma shirin namu ya garzaya a Kannywood, inda muka cika muku alƙawarin nan na kawo muku shahararren jarumar nan a ɓangaren iyaye, wacce aka ce waka a bakin mai ita ta fi daɗi. Baƙuwar mu na wannan makon, muna miki barka da zuwa a cikin wannan shiri na Duniyar Taurari. Masha Allah, alhamdulillah. Ajiya, mai sauraro yana so ya ji suna da kuma tarihin rayuwarki. Alhamdulillah, wahdahu assalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Hajiya Zulaiha Abdullahi Aliyu Bebeji, wacce aka fi sani da Hajiya Zulai Bebeji ko Hajiya Zulai Gaida, maman Haidar a shirin daɗin kowa. Yawwa tasidi a 3 ya yi hanne a shirin kishiyata. Kamar yadda yake, ni haifafiyar Kano ce. An haife ni a ƙaramar hukumar Bebeji, jihar Kano. Na taso a cikin Kano a unguwar Brigade. A nan na yi karatu 'yan matanci har zuwa aure. Walillahi alhamdu, kuma daga bisani aka tsanci kai a masana'antar shirya fina-finan Hausa, wato Kannywood. Hajiya Zulaiha Bebeji, mun ji wato suna da kuma kaɗan daga tarihin rayuwarki. Haka ne. Hajiya, ya aka sha gwagwarmaya kamun a samu karɓawa a Kannywood? Gaskiya kan an sha gwagwarmaya, saboda na shigo harkar Kannywood shekara kusan 22 da suka wuce, da na shigo 2001. Na'am. Yauwa, akwai darakta, babban darakta Aminu Hassan ya kasai, to bayan rasuwarsa ne kuma na tsinci kaina a cikin harkar. To a lokacin harkar akwai ɗan wahalar zirga-zirga, yawon selin jeki wannan kamfani jeki wancan kamfani, saboda wayoyi ba su wadata ba, babu communicating. Na'am. Yauwa da kafa kaza aje can aje can aje can. To an ɗan fara, walillahi alhamdu, fim ɗin da na fara da shi mun yi shi 2002, shine fim ɗin Ƙudura. Ina alfahari da Ƙudura saboda duk da bai kamata a ce ya mance mafari ba. Labarin Ƙudura ma ni na same shi, ba shi ya same ni ba. Maimakon muna kamfani a kawo labari a ce wani da wani, to ni na tarar da labarin an kai shi. Ina zuwa kuma Allah da ikonsa aka yi kastin ɗina. Fitowa ba mai yawa ba ce, amma ina alfahari da ita. Na fito a matar Sani Mai Iska. Yauwa, kasancewa ta a cikin jaruman nan lokacin su ne masu tashi. Ya burge ni, ya bani sha'awa. Na fito a matar Sani Mai Iska. Ali Nuhu ne ɗanmu a cikin labarin. Allahu Akbar. Mutanenmu da yawa sun rasu.
Na'am. Shi daraktan fim ɗin ƙudura shine Tijjani Ibrahim, Allah ya rahama masa. Amin su mami. Mai fim ɗin shine Tijjani Faris, Na'am. Allah ya rahama masa. Jaruman da muka taka rawa da su a cikin wannan fim akwai Hajiya Amina Garba, wato Mamadin Ba, akwai Hauwa Ali Dodo, Na'am. akwai Zarkifil Muhammad, akwai Ahmad S. Nuhu, akwai Aminu Ali, wato wanda ake cewa Kwai Abaka. Haka. Waɗannan duk da na lissafa maka sun riga mu amsa kiran Allah, Ubangiji Allah ya rahama musu. Amin su mami. Yau wato shine fim ɗina na farko. To bayan mutuwar oga, to ni kamfaninsa na saba nan muke zuwa mu zauna idan labari ya zo ɗan bagiran ɗan zaman kotu haka dai to Allah ya masa rasuwa. Haka. Kafin fim ɗin kudura ma ya fito, Tijjani Ibrahim Allah ya masa rasuwa. To bayan nan sai na tafi Maka. Da na tafi Maka, shekara 2 na dawo, to sai na kama wasu harkokin. Saboda a tunanina ma na gama da harkar fim ba zan dawo ta ba. Don ba na mantawa muna Maka idan ana kallon in ce ina sha da abokan zaman mu in ce wallahi wahala ce wannan aikin taɓi ai wahala ce yaushe zan kuma yin wannan abun. Allah ya kiyaye ai na koma Najeriya sai dai in dinga yin producing. Allah da ikonsa ashe yanzu Allah ya tsara ma za a yi abin. Na'am. To bayan wato waɗannan fina-finai da kika fara ko kuma in ce fim ɗin ƙudura da shi ne aka ɗora miki kamera, wato kuma kin fara fim a shekara ta 2001. Da 2 muka yi ƙudura. Hajiya Bebeji, kamun ki shiga Kannywood, shin ya kika yi da iyayenki, ma'ana wurin amincewa ki shiga fim? To ka san harka ce wace mutanenmu matsalar nan Kano ɗin nan tamu. Na'am. Bata shiga cikin jininsu ba. Ni ma sanda harkar ta fito bata ma burge ni ba. Kaga kan yi da kowa an fara yi da kaina. Yau sanda aka fara fim irin su na farkon nan wallahi ba su burge ni ba. Sai nake cewa a Kano mun shiga uku fim mata kaza yau ga ikon Allah namiji yana waka samodara mun shiga uku, wannan tashin hankali a Kano ya bayyana, Allah kai mana tsare. Kaga al'amarin Ubangiji ko? Haka. To yauwa sai na zo na tsinci kaina a wani yanayi na rayuwa. Bacin ran mata dai ka san baya wuce na aure. To wannan bacin rai sai na fara karanta mujallun fim. Sai ina karanta mujallun fim sai na ce kai ashe ma abin ma muke ganin sa kamar mai wahala, ashe ma ba wani abu bane, sana'a ce kowa ma zai iya. Sai na fara gaya wa 'yan uwana cewa ina sha'awar zan yi harkar nan ta fim. Wallahi aka ɗora hannu aka yi ta salati inna lillahi subhanallahi. Za ki canza rayuwa? Yawwa har ana za a yi mara iya na samu aljanu. To da na zo na fara, to wannan rashin karɓuwar a gurin dangi saboda mu iyayenmu sun jima da rasuwa gaskiya. To wannan rashin karɓuwa a gurin dangi sai ya zama abin bai yi tasiri ba, sai na haƙura. To shine bayan na tafi Makan nan wajen shekara 11 a tsakani, don na dawo harkar Hausa Film Industry 2011 din nan. Kaga shekara 12 kenan. To na riga na ƙara hankali, na ƙara samun nutsuwa kuma gwagwarmayar rayuwa dai. Haka dai karayar arziki wanda ruwa ya ciwo ya dinga lalube, sai na dinga laliban to fim din ma zan koma. To wannan karan ban gaya wa kowa ba. Yawwa kawai sai na kama. To fim din da ya yayata ni har 'yan uwa suka fuskanta. Wani fim ne na wani yaro Rabi'u Garga, wani ƙara'in nan an yi tallasa babu adadi, mu kuma mu muka taka rawa a ƙara'i. Sani Garba SK ne da Shehu Hassan Kano da Magaji Mijin Yawa suke wannan asdan, suke zaɓa lawando, suke raye-rayen nan wasu na ƙara'in. Kai ne kuwa? Da ke gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ake kira ƙara'i. Yau wato mazan mu sun taka rawa, mu kuma muna rigima da mazan mu akan abin da suke bai kamata ba. To an yi tallasa
to a nan yan uwa suka dinga gani aka yi ta kira na, an ce kamar ke aka gani a tallan wani fim, na ce wallahi ni ce. Na'am. Fim ɗin kika da na ce wallahi sai dai a yi haƙuri, sabgan nan tun da dai ba nan ne zai rike kai maka abu ba, an buga nan kila ina da rabo a ciki a yi min haƙuri. Sannan ma yara sun ɗan fara wayo, haka kuma aka haƙura aka ba da goyon baya, yanzu kuma ba a sanadin fim ɗin ma na ƙara kima da daraja a idanun yan uwa. To Hajiya, ya zancen iyali. Ai ka ji yanzu abin da na ce dama yara wancan lokacin suna yan ƙanana, yanzu kuma sun dan sa hankali sun fahimci menene, saboda ba a yi dai abin da rai zai ɓaci ba, yanzu ƙarin kima ma da daraja a gurin yan uwa da iyalai. Ina da yara na guda, dama ni gaba ɗaya yana 6, 2 sun mutu, yanzu guda 4 ne, ɗaya tana da aure ga ɗaya a gabana, 2 kuma maza ne. Hajiya, a baya-bayan nan an ganki a cikin wani fim na 3x3 da ke da mijinki Aminu S. Bono. Farai da gaske. An ganki kina waka har da rawa tare da Aminu S. Bono a cikin wannan fim, ma'ana kina murna da dawowar shi lokacin da abokin shi ya ɗauke shi ya dawo gida lafiya kalau. Murna ta sa har kike yin rawa, kike rangaci. Shin kuma ya kike ji lokacin da kike irin wannan rawar bayan an ajiye kyamara? Ruwan bana zai ci samari, ni dai bai ci saurayi na ba. Ruwa na malale, kawaye na ku zo ku dudduba. Ruwa na malale, soyi sani na da kyan haiba. Ruwa na malale, abuna ba kamar shi na duba. Ruwa na malale, sai ruwa na malale, sai ruwa na malale, sai ruwa. To ai acting ne. Wallahi kawai mun yi abun mu ba wani komai. Tunda da za ka ga fim din na tausayi ne, an sha kuka. An sha kuka, an ji ba daɗi. To kuma da ya fito, saboda tukuicin da za ka yi wa matarka, ka tafi wajen shekara 20 baka nan, ka dawo, ai dole a samu tarairaya da jinjinawa da neman duk yadda za a yi a faranta. To shine aka tsinci kai a cikin wannan farin ciki. Na ji daɗin wannan sin ɗin, mun yi shi muna cikin nishaɗi da jin daɗi, babu jin komai a cikin rai, saboda aktin ne aka gama an wuce gurin. Ajiya, kin ɗau shekaru a cikin Kannywood kuma kina fitowa a matsayin mahaifiya. Shin su wane ne kika so a ce sun fito ƴaƴayenki wurin acting? Masha Allah. To ai abin da yawa. Wallahi. 3 daga cikin su. 3. Yawwa da yawa, amma dai ka ce wai to wani ma sai ka aikin da shi in ya tafi sai ku haɗu ma kama manta ka dinga tunanin a ina ka san shi. To saboda haka zancen wani na fi so bai mata so ba, duk wanda aka haɗa ma aiki da shi za mu yi aiki a haɗu a gudu tare, a tsira tare, a bada haɗin kai, abin da ake so shikenan, an yi ya wuce kalas, shikenan babu wani abu, kowa Allah haɗa na aiki da shi, ina jin daɗin aiki da shi. Ajiya, wani fim ne ya zamo bakan da mai aurenki? To na yi fina-finai da yawa, amma so ne, son kai ya fi. Bakan damiya shi ne fim ɗina Attajira. Ke ta mutafi da ita ko da Saudiya ne. Kai dai ka san ban aje ba, ban ko ba wani ajiya ba. Lokacin da samu labarin su isa, sai da dumauci. Mutuwar mijinta ne isa take kitse hangen rogo, a yayin da take tunanin ya za ta sarrafa dukiyar da mijin ya ban mata, sai dai gash inda take tunanin ta tsinci dami akala, ta ina ne inda aka fara, ta ina ne za a kare, menene rikitar kuma menene ribarta. Attajira. Fim ɗina ne, labari na ne, ni ce ne producer, ni na fito a cikin fim ɗin, ni na ɗauki nauyi. Kaga zan fi son shi, shine bakan damiya ta gaskiya. Daga lokacin da kika fara harkar fim ana ɗora miki kyamara zuwa yanzu, wani fim ne ya fi baki wahala sosai? To wallahi fim ɗin da ina yawan faɗi, wannan fim Babu Maraya, shi ne muka je har Zamfara. Muka yi aikinsa, shi ma na tausayi ne, ni ce babar Ali Karami. Saboda Ali ne jarumin fim ɗin, to ƙaramin Ali ni ce babarsa. To yaron kuma gashi a lokacin ma bai taba wani aktin ba, ina cewa za mu fama, sai yaron ya ba da haɗin kai, jinin mu ya haɗu da yaron, dan da zabu rabu ma yana kuka. Yaron ɗan Kaduna ne aka kawo shi. To fim ɗin Babu Maraya gaskiya kafa tarihi,
saboda akwai wani sin da muka yi na filin jirgin ƙasa da muke zuwa mahauni da mijina marigayi Ahmad Tage. A gurin nan da na tafi na hantsila na taho taga na faɗi ga uwar rana ga gurin irin ƙwarin ƙosai haka. Na dira da tafunan hannuna suka yi jawur, wani mutum yana sannu kai mutanen nan suna shan wahala. To bayan nan akwai inda muke ketowa mu biyo ta bayan wata bishiya, wala wata kaya sai da ta ɗan yage na a ida haka. Yawwa kuma tun da shi wannan shiri har amalanke muke hawa. An sha wahala a Babu Maraya, kuma ƙarshen fim ɗin ma muka gama aikin ne wa furodusan adalci, bai ma biya ni kuɗi na ba, na ce in mun zo Kano ma haɗu. To ni dai ina tabbatar maka kuɗin Babu Maraya ma ni ban karɓe shi ba sai ba rawacin. Mai sauraro, shirin duniyar taurari ake kasancewa da shi a daidai wannan lokaci, inda a wannan makon muke ɗauke da jarumar nan wacce take fitowa uwa mahaifiya a cikin fina-finai, wato Hajiya Zulaiha Abdullahi Bebeji. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo shirin namu zai ci gaba. Na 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 na, na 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 na, komai da sanadi na fahimta, rayuwa akwai bukata, in ka bi zuciya ka ji canjin labari. Kin gani ba abin da zance, haka lamarin da ya kasance, kunnuwa na kwasun kurmce. Mai sauraro, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na duniyar taurari, inda muke ci gaba da kawo muku tattaunawa tare da wato Hajiya Zulaiha Bebeji. Hajiya, barkanmu da dawowa, kuma shirin namu zai ci gaba. To masha Allah, barka ka dai. Yawa, kina da 'ya'ya. Za ki ga waɗansu jaruman fim maza da mata sukan ba da dama ga 'ya'yansu su shiga harkar sana'ar fim. Shin ko kina da yaro ko yarinya wadda suke cikin fim yanzu, ko kuma a zuwa gaba idan suna da ra'ayi da ke bar su? To ai ka san shi dama ra'ayi ne. Yarinya da take gabana ta yi karatunta, tana da diploma ta bangaren lafiya. To da tana dan sha'awar irin fassarorin nan da ake kasan akwai masu wannan fassara. Hatta dan yi ma fassara din, amma ba ta da sha'awar fitowa a haka ta fito a fim, ga kuma bangaren karatunta. Yauwa, to in tana sha'awa na ce ta bari idan ta kammala karatunta, tana sha'awa sai ta yi, amma yanzu ta tsaya ta yi karatunta tukuna. Ra'ayi ne, idan mutum yana sha'awa zai yi kayansa babu matsala, kamar yadda mu muka tsinci kanmu a ciki. Yauwa, ba za ka cusa wa mutum ra'ayin yayi ba, in yana da sha'awa yi ko ba za ka ce kai yayi ba. Saboda shi mutum ba zai taɓa wucewa abin da Allah ya tsara a cikin rayuwarsa ba. Hajiya Zulai, wani ci gaba aka samu a bangaren fina-finai zuwa yanzu? To bangaren fina-finai harka ce da take da abubuwa, akwai ci gaba sosai da aka samu, saboda sanayyar ma duk wani guri da za ka ga sai ko kuɗi ne zai kai mutum, ko wani ilimi ko wani mukami, to za ka ga ɗan fim Allah ya kai shi gurin, saboda sanin fuskarsa da aka yi. Za ku iya zuwa guri da mutane, ka ga babban mutum ya ce wannan ai wance ce, ina gajiya ba gajiya. To kaga wannan ba karamin ci gaba ba ne. Yawwa, muna ƙari wa Allah godiya a bisa wannan ni'ima da ya mana. Akwai ƙalubale wanda kika taɓa fuskanta na harkar sana'ar fim? To ai kalubale muna ma cikinsa. Wani iri kenan? Ai ka san duk ita rayuwa ko a wani bangare mutum yake yana haɗuwa da kalubale.
Yawa mu babban kalubale duk inda ka shiga kamar yadda muke faɗa dan fim mai farin jinin kura ana son ku amma kuma ana tsoron ku. Ba kamun kalubale ba ne inda duk mutum zai shiga hankalinsa kwance kai ka dinga ɓaɓɓoye fuska kenan saboda wani lokacin tunda kaga mu harkata mu tafin ba irin ta makotanmu ba ce a ce kowa yana da sutura ko kana da wata katuwar mota zaka hau mota wani lokacin ma wani gurin a kafa zaka shiga. To idan ba a lullaba fuska an abin nan ba sai ka ji ana nuna mutum ko ka ji yaro wai ne maka wani dan kira. To ni kalubalen da ya fi damuna kenan a harkar fim. Ma'ana kuna samun irin waɗannan kalubale kenan a wasu ɓangarori da ke jihohinmu kenan. Amma cikin garinmu kana tafiya in dai an gane ka wani haka kawai sai ya nemi ya ma gaya wa mutum magana. Kuma ba ana sha'awar wai dai an burge an nuna ba a damu da kai ba. To baki in hajiya watakil murna ce take sa su yaka? To kila murna ce an ganka kuma sai a nemi a maka irin abin da gashi nan dai sai a hankali. Bari mu koma a bangaren abinci, wani irin abinci kika hiso? Wallahi abincin mu dai da muka taso da shi na al'ada Hausa tuwo kowane kala. Wasu lokuta masoyanku sukan ce idan suka kawo muku ziyara ko kuma idan ku suka ganku a wasu wurare ilan ba kwa sauraron su. Me yake kawo haka? Wallahi kawai akwai waɗanda su preja ce kamar jama'a ce take musu yawa. Ka amsa wancan sai ka ji ka gaji. Wani kuma Allah yana ba shi ƙarfin zuciya baya ƙosawa. Kamar yadda dai a rayuwa kowa da irin halinsa kuma kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Ni har ce mun ake kamar ba yar fim ba. Ni a unguwata ina rayuwata da kowa irin rayuwar da yake yi. In ina gidana ma bana ɗaukar kaina a fim. Har ma magana ake min ni bana fakijin kaza. Kaga kowa da irin yadda yake ɗaukar wa kansa a rayuwa. Wani yana da sauki wani kuma yana da dan matsawa wani kuma ba shi da juriya ne. To dai ya danganta dai da yadda halittar mutum take. Ajiya yaushe kike tunanin zaki daina sana'ar fim? Shi dai a rayuwa kullum ana samun ci gaba. To duk ran da Ubangiji Allah ya sa na samu abin da ya fi shi. To zan ko bar shi wallahi ina fatan haka. Ina fata babban burina kenan. Allah ya kawo min abin da ya fi fim, bar fim da kafafuwa na da idanuwa na da na shigo lafiya, rabu da shi salamun kaulin min Rahimu ba sai wai mutuwa ta raba da shi ba a'a ba na fatan haka yawwa. A Kannywood wace ce babbar kawarki? To dai kusan duk inda zaka gani ne kadai ce fa. Kuma ba wai rashin iya mu'amala da kowa bane. Na'am. Yawwa kawai yanayi ne duk sauran mata muna hudda arziki da su muna mu'amala arziki. Amma duk inda zaka gani galibi zaka gani ne kadai wacce muka yi rayuwa da ita ta yadda ni mutum ce na yadda ita mutum ce ta tabini ko ban je ba ta zo ko ban saurara ba ta kira Allah ya mata rasuwa Hajiya Hadiza. Ita ce tun da ƙuruciya muka haɗu shekara 20 ɗinnan da nake gaya maka muka yi ta faɗi tashi sai ba rawacin da Allah ya mata rasuwa shine rabuwar mu da ita. A producer wani producer ne ya fi baki aiki ma'ana ya fi saki aiki? Wanda duk aikinsa idan ya taso zai saka ni? To ai wanda ka samu idan mutum kaga ya kasance da irin wannan sai idan dama wannan shine standard gidan da yake. To ni kuma Allah da ikonsa da yake Allah ne ya nufe ni da in yi ba da wani standard gida. A jihohinmu na Najeriya jiha nawa kika ratsa zuwa aiki? To alhamdulillahi Kaduna dai dama kusan da Kano kusan abu guda ne. Na je Kaduna, na je Jos, na je Zamfara, yau na je Sokoto, a kudancin nan kuma na je aikin fim ya kai na har Lagos. Idan an fita waje kuma na shiga Nijar, mun je mun yi wani aikin sammaci a babban birnin Nijar wato Yamai. To iya inda Allah ya nufa kenan dai aka dan shishiga. Wani kira zaki zuwa ga matasa waɗanda suke da shawarar shigowa fim, maza ko mata? To, ka san ita harka ce da mutane da yawa suna ta sha'awarta. Ita kuma harkar fim irin abin nan ne kawalwaniya ta irin titin nan zaka hango kyalli yawwa duk sanda zaka je gurin babu. To, suna ta ganin cinta da sun shigo ci ne akwai mutane dubbunai wanda kuma ba kowanne ne yadda iso yake samu ba.
saboda haka wanda yake sha'awar idan Allah ya sa yana da rabo ya samu to a rike ta da daraja, a kuma yi haƙuri, a kuma kasance a cikin juriya, don harka sai an yi haƙuri an kuma jure. Wanda kuma Allah ya sa ya ta kai hannun bai kamo ba, to ya yi haƙuri, ya fatan Allah ya zaɓa masa abin da yake shine mafi alkhairi. Wani kira zaki zuwa ga jaruman fina-finai maza da mata da suke kasar nan? To, kiran dai ba zai wuce neman haɗin kai ba. Mu zama mun haɗa kanmu, mu kuma so junanmu. So da ƙaunar juna shine ginshiki a cikin kowace irin tafiya. Mu so junanmu, mu kuma ƙaunaci junanmu, mu kuma haɗa kawunanmu. Saboda duk abin da ba haɗin kai baya tafiya yadda ya kamata. Yawa mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. A gurguje wani kira zaki zuwa ga masoyanki da suke sauraron ki a daidai wannan lokaci na jihar Sokoto? Alhamdulillah masoya, ina godiya a gare ku wajen irin yaba mana da kuke na ayyukanmu da muke yi. Kuma babbar soyayya ita ce duk inda aka ga wani kuskure ko abin da ba yake ba daidai ba, da Allah kada a ji haushinmu. Ita ce tsantsar ƙauna. Idan an ga abin da yake an ɗanyi kuskure saboda mutum ajizi ne, sai a nuna mana a ce wannan abin da aka yi ba daidai ba ne, saboda ita ce tsantsar ƙauna. Muna godiya da irin ƙauna da yabawa da ake mana. Allah ya bar ƙauna, Allah ya ƙara sutura yadda kuke ƙaunar mu Ubangiji, Allah ya tattara mu, ya haɗa mu, ya sada mu a cikin alkhairinsa. Dan alfarma fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hajiya, da fatar idan muka gayyace ki a wannan gidan rediyon wani lokaci zaki karba gayyatar mu. Insha Allahu babu matsala. Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah kuma ya sa muna shaidun tsaye, Allah ya ba mu jinkiri mai amfani. To madalla, mai sauraro iyakacin abin da zamu iya muku kenan a cikin wannan shiri na duniyar taurari na wannan makon. A madadin hukumar gudanarwa ta Califat Radio Nagar FM, mai mita 91.9 da ke Kasarawa a birnin Sokoto. Sai kuma bakwar da muka kasance da ita a wannan mako, wato jarumar nan ta Kannywood, Zulaiha Abdullahi Bebeji. Sai ni da na shirya, kuma na gabatar Nura Isa ɗan Turo Zabo Dinga, nake ce muku ma'asalam, mu kasance da ku a wani mako a cikin shirin duniyar taurari. Shirin duniyar taurari. Duniyar taurari ce tsantsa ga mawaka har ma da 'yan wasan Hausa masu tasowa. Ku kasa kunnuwanku domin jin ƙarin haske game da abubuwan da suka shige muku duhu a cikin shirin duniyar taurari. Fira da taurari, sharhin waƙoƙi a takaice, sharhin fina-finai a takaice. A cikin shirin duniyar taurari. Wannan ita ce hidimar da shirin duniyar taurari ke yi.